kenan ana ma mutum karkarar zunubai ga yini so 5 sai sa manzo Allah ke huriya wani hadisi yake cewa mutumin da yake yin wanka yana da ƙorawa bakin gidan shi kullun yana wanka so 5 a samu dauda ga cikin shi suka ce a'a sai to haka mai yin salloli guda 5 duk lokacin da kike sallah za a yahi miki zunuban baya to wannan shi abin da ake samu kenan a cikin abin nan yini da kwana a sati kuma daga juma'a zuwa juma'a shi ma sai a yahi miki zunuban da kike gaba da kin sallar juma'a ta satin da ya wuce wani satin ya zo kin yi wata juma'ar to sai a yahi miki zunuban sati guda to in a shekara ne kuma a ramadana ne ake yahi zunuban shekara yanzu misali sai a ce sauran sati guda mu shiga ramadana to muna shiga ramadana kawai sai Allah ya kama sunan da wance da wance da wance da wance da wance sai Allah ya ce to na diba ta farko daga duk abin da suka aikata ramadana